أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tafin kafa ga abin da Shafir Gani Annabulis ya fassara a cikin littafin sa Tadir mujalladi na farko shafi na 225 a shafi na 224 babu gadi babu da yake magana akan harfa gadi yake cewa duk wanda ya yi mafarkin tafin kafa lalle idan ya ga tafin kafan na ya cutu rashin lafiya zai samu ko kuma ya makance. Wani lokacin mafarkin tafin kafa yana nuna mummunan aiki ne da kuma yayewar wasu asirai da kuma wani ɓacin rai da ƙunƙuna zuciya, saboda yawanci tafin kafa abubuwa ne marasa daɗi yake takawa ko marasa kyau kuma na kyama. Allah shi ke da sani. Annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi.